Anan gidan dan mota na gwamnatin jihar Kano sai ka fita mana abu hako ka tuna da na fasa kuro ke kallo ko kuma hako wallahi iya sun wuce da wakannan ya wuce da kuma cindo ya wuce suka ce kai ne limamin gudunmada kai ne limamin gudunmada la ilaha illallah abu da tashi wallahi wallahi abu tashi yake wallahi abu da cikin yaro na da girman Allah abu ya samu sabon ƙarfi ƙarfi da mata tsammani ya ce mun yi gudunmada wani gudunmada na da baya saboda ka gudunmada sha kada ka abu gudunmada na gida suna sauraronka na kamba suna sauraronka na arugungu suna sauraronka na burza suna sauraronka na tabasa suna sauraronka na sokoto suna sauraronka na birnin kebbi suna sauraronka na zamfara suna sauraronka na wajere suna sauraronka na harkar rambo suna sauraronka kawai na gina suna sauraronka ko a nuna hago suka ce ka zo ku haɗu ku ku yaƙi abu da sake bola ku yaƙi alƙalin bello ko ba ka sami kuna na da yanzu Allah ba ka sami kuna wallahi tallahi wallahi na ranta da Allah ba ka sami kuna ali da mun kana tsaya shi ko kamun allura ne da kazo kamun allura ne amma ni kai ya san da lokaci ke ba yace wallahi ya san da lokaci ke ba ko maka Allah ya to kai ba ni wala ka kare kai kai da su tsaya ya rasu kun ne ko da goma kai da wani ba wala ya ce ya sai saurare ne ya alhamis ne ba tun ba bare kun yi mutu biyu da rabi saurare kun mutu da rabi na sai mun da fa ya ce kin kaje kun da kai ha wallahi Allah Muhammad Sani kunna an bai karatu an bai karatu ina matasa ina yan kwankwasiya ina yan APC ina waɗanda suke ciwa jama'ar wai idan na samu lokacin ne ha a daga sabon abu da